أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وشفيعنا وحبيب قلوبنا مولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم sahlan muyassara. Amma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan ba manta ba, muna cikin ambato ne na ainihin ababen da suke da tasiri ainihin a cikin wannan duniya tamu. A darasin da ya gabata, mun yi bayani akan tasirin gangan jiki akan gangan jiki da kuma tasirin gangan jiki a bisa ruhi, sawa'un ruhin mutum ne ko kuma ruhi wanda yake ainihin na wanda ba na mutum ba. A gurguje muke kiran ko kuma muke ambaton wa'annan ababe, amma ba kuma muna magana ne kar a manta akan halaccinsu ko rashin halaccinsu ba muna magana ne akan ainihin halaccin aiki da su ko rashin halaccin aiki da su. Muna magana ne akan ababen da mutane suke itikadi akan cewa suna da tasiri a cikin wannan duniya. Shine abin da muke ambato. A ƙarshe akwai abin da muke so mu kai gare shi. Abu na uku, idan ba a manta ba, shine tasirin nafsi alal madda. Kamar yadda nafsi rai take tasiri da ruhu take tasiri a bisa abubuwan da suke gangan jiki ne. A baya mun yi magana akan tasirin gangan jiki akan rai, yanzu kuma za mu yi magana akan tasirin rai ne a bisa gangan jiki. Rai, ruhi, sawa'u ruhin mutum ne ko ba na mutum ba, tana da tasiri a bisa ababe da yawa. Daga ciki tasiruha ala jismi sahibiha, kamar tasirin rai a bisa gangan jikin ma'abocin wannan rai din. Kamar yanzu ni raina tana da tasiri a kaina ta yadda ainihin abin da yake ya dan faru a raina, kamar da abin darasin da ya gabata muka ce ainihin ababen da suke gangan jiki da za su yi tasiri a bisa rai, ta kuma rai ta yi tasiri a gangan jiki wajen aikata wasu ayyuka. Da haka kenan kamar abin da yake ya dan faru a cikin raina, sawa'un wanda yake ya samu asali daga ilimin da na samu, ilimi ne wanda yake ainihin yake saman mun da wani shauƙi, ko kuma yake saman mun da ragaba, ko kuma yake saman mun da ainihin nufuri gabanin wani abu, mana ya saman mun da shauƙi akan wani abu, ko ya nisantar da ni, ya samun da kyama bisa wani abu. A bisa shauƙi na zan tashi na aikata wannan abin da nake so wajen nemo shi, ko kuma a bisa ragaba ta nemo wannan abin da nake so da raina take so, kuma a bisa kin wannan abin ne zan nisance shi, in yi nesa da shi, in kyale shi, ba zan aikata shi ba. Da haka kenan da abin da mutum zai aikata daga cikin ayyukansa yana biyo bayan tunaninsa ne, wanda yake daga cikin ya samu tunanin kuma ya samu asali ne daga ainihin tunaninsa ya samu asali daga ainihin abin da ake ce masa al'aqlul amali shine yake samar da shauqi ko kuma ragaba akan wani aiki, ko kuma ya samar da kyaman abu da nufuri gabarin wannan abu, wanda su kuma shauki ko kuma alquwal yani al-shahawaniya, wanda ita ce take ingiza mutum zuwa ga aikata wani aiki. Da haka kenan a takaice, rai ita ce take tasiri a gangan jikin mai shi kai tsaye wajen ya aikata wani abu da gabobinsa ko kar ya aikata, wajen nemo wani abin da ran take so ko kar ya nemo. Daga cikin ababen da rai take so, kamar misali sha'awa, abin da mutum yake sha'awan ci, abin da mutum yake sha'awan gani, abin da mutum yake sha'awan sauraro, abin da mutum yake sha'awan yi, ko wani abu makamancin haka, rai tana ingiza gangan jiki ta bada umarni ma gangan jiki a matsayin gangan jiki na ko gabobin gangan jiki na sojojin da suke samar da ainihin abin da rai take so. Daga ciki akwai ta'thiruha ala ajsamin ukhra bi wasita al-khawas al-kharijiyya. Daga ciki akwai tasirin rai wanda take yi a bisa wani gangan jiki wanda ba gangan jikin ma'abocin wannan ran ba. Mana misali kamar raina tana iya tasiri a bisa ainihin wani gangan jiki na daban. Wannan kuma tabbatar da haka ba ina ce hakan ya tabbata ne ko bai tabbata ba, ina magana ne akan abin da ake faɗi, abin da mutane suke itiqadi. Wannan kuma ya zo cikin falsafa al-islamiyya, kamar yadda Ibn Sina ya bayani da sauran makamantan Ibn Sina wanda suke malaman falsafa na musulunci a cikin littafansu. Da haka sun akwai tasiri na ainihin ruhi wanda in ta yi ƙarfi ta samu tsarki tana iya tasiri a bisa wani gangan jiki wanda ba na ma'abocin wannan gangan jikin ba. Tasiri wanda yake ainihin ko mubasharatan ko kuma gairu mubashara, bi tariqa gairu mubashara. Amma mubasharatan shine muke magana akan tasirin ainihin irin wannan tasirin dole yana kamar idan rai ta zamo ta yi ƙarfi sosai, ta samu ainihin tsarki sosai, ta samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ran za ta iya samun
daman tasiri bisa ainihin gangan jiki wanda ba nata ba. Dukkanin sauran gangan jiki sawa'un masu rai ne ko marasa rai, tsirrai ne ko kuma hatta jamadat wa'inda suke ba ma masu rai bane, ita na iya tasiri a kansu. Kamar yadda za mu ga misali a cikin mu'ujizozin annabawa da yawa, kamar yadda ainihin annabawa da yawa suna iya magana ma duwatsu ko kuma su yi magana ma tsuntsaye ko kuma su yi magana ma ainihin ruwa ko iska ko na makamancin haka, kamar da yake muke gani cikin wanda muka gani cikin tarihin annabawa da yawa da mu'ujizozinsu. Daga ciki ainihin tarihin gangan jiki, ainihin tasirin gangan ruhi a bisa gangan jiki wanda ba na ma abocin wannan ruhin ba, shine tasiri wanda yake bi tariqa ghair mubashara, ita ce bi tariqatil hawas al-khams, ta hanyoyin gabobi. Misali ya ainihin ya kalle shi, ma abocin mutum sai ya kalli wani mutum, sai nan take ya samar masa da wani tasiri a gangan jikinsa ko ya sa masa da wani tasiri a cikin ruhinsa. Misali abin da aka sani da kambin baka ko kuma al'ainu da ake cewa a larabci, da kuma abin da ya shafi ainihin sihiri da sauran ire-iren wa'annan makamantan wa'annan abubuwa, wanda dukansu ababe ne wa'anda ana itikadi, wasu mutane suna itikadi da cewa suna da tasiri ainihin gangan jiki ko a bisa wani ruhi na wanda ba ma abocin wannan ruhin ba. Da haka kenan rai tana tasiri a bisa gangan jikin ma'abocinta, haka zalika tana tasiri a bisa gangan jikin wani wanda yake ba ma'abocin wannan ran ba, sawa'un wannan gangan jikin na mutum ne ko kuma na wani dabba ne ko kuma na wani abu ne wanda yake kangaran da wanda ba mutum ba, wanda kamar da muka bayani yana da alaka ne da karfin rai din da tsarkinta da sauransu. Wannan kaman irin wannan bayani yana mafi akasari malaman falsafa da malaman sufiya da malaman ainihin irfani su suka fi ba da karfi akan irin bayani akan irin wa'annan abubuwa. Da haka a ƙarƙashin wannan tasiri na rai a bisa ainihin gangan jiki na wanda ba na ma'abocin wannan ba, akwai tasiri irin na rauhanai wa'inda suke ba ainihin masu tsarki ba. Afon kamar tasirin aljanu wa'inda suke shayatin aljinni, kamar shaitanun aljanu ko kuma wa'inda suke al'arwahul khabitha, wa'inda suke da tasiri salban a bisa ainihin mutum ko a bisa wani abu wanda yake ba mutum ba. Da haka irin wannan tasiri abu ne wanda yake ana kirga shi daga cikin nau'o'in tsafi ko nau'o'in sihiri ko nau'o'i na abin da yake makamancin haka. Dan haka akwai wasu ilmumuka guda biyu wanda suke da alaka da wannan tasiri din da muka ambata, shine ilmul kimiyya al-qadim, kamar ilmi na alchemy, abin da ake cewa alchemy, ilmi na kimiyya na da, irin abin da ake cewa kimiyya na da wanda yana da alaka ne da ilmi na tsafi. Sannan akwai ilmu simiya, ilmi na simiya shi ma ilmi ne da yake bayani akan yadda tasirin ruhi wa'inda suke kuma aljanu shaidanu suke tasiri a bisa gangan jiki na mutane ko kuma wa'inda suke wanda ke ba mutane ba, sauran ababe wanda suke rayayyu. Wannan shine tasiri na uku daga cikin tasirori ko kuma abubuwan da suke da tasiri a cikin wannan duniyar namu, kamar da mutane suke itikadi. Amma magana akan halaccinsa babu shakka ainihin yin amfani da ilmumuka na tsafi haramun ne qat'an. Haka zalika yin amfani da tasirin ruhi a bisa ababen da suke ba masu ainihin ba masu rai ba, ko kuma ababen da suke masu rai ne amma ba na abocin mai ruhin ba, shi kuma yana da alaka da abubuwa daban-daban, kuma ya kasu kashi-kashi, akwai da ke halatta akwai da bai halatta ba bayani muke akan halaccinsa ko rashin halaccinsa ba, muna bayani ne akan kawai ɗaya ne daga cikin ababen da ake itikadi da cewa suna da tasiri a cikin wannan duniya tamu. Abinda muka faɗi daidai a bisa wannan karatu, Allah ta'ala ya ainihin ba mu lada. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, karancin ilimi ne Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.